yadda sha'awa take. Har yanzu ba a kai ga fahimtar haƙiƙanin yadda sha'awa take ba, ko kuma mene ne yake motsa ta ba. Ba ma a iya fayyace mece ce ita kanta sha'awar, ballantana a gano abin da yake kawo ta, in ji Barry Komisaruk, wani babban farfesan nazarin halayyar ɗan adam a Jami'ar Rogers. Sai dai kuma ana iya fahimtar dalilan da ke kawo yawan sha'awa ko kuma ƙarancinta. Duk mutumin da ya daɗe da aure zai san cewa ita sha'awa wata aba ce da take sauyawa daga lokaci zuwa lokaci. Bincike ya tabbatar da cewa sha'awa tana iya raguwa yayin da ma'aurata suka daɗe tare, amma hakan ya fi tasiri a tare da mata, wataƙila kuma saboda sinadarin da ake yawan saki a jikin ɗa namiji da yake kore masa damuwa da gajiya. Saɓanin maza, su kuma mata gajiyar aikin gida da zirga-zirga na haifar musu da koma baya a ɓangaren sha'awa da suke da ita, in ji Nan Wise, wata masaniyar ilimin mata a Jami'ar Rogers. Sha'awa za ta iya kasancewa mai tsanani ko kuma akasin haka, walau ga namiji ko ga mace, daga lokaci zuwa lokaci. Saboda haka ba a iya gane irin yawan sha'awar da mutum yake da ita. A saboda haka ya kamata ma'aurata su rinƙa yin haƙuri da juna. Wannan binciken BBC Hausa na 2016. Ubangiji ya halicci mace, sai ya halicci ƙauna da bege ya sa a zuciya. Ubangiji ya halicci soyayya, sai ya sa a cikin zukata. Wannan soyayyar da take tsakanin mace da namiji, ƙarfinta ya fi na buƙatar abinci, saboda wani aiki da ake so mutum ya yi mai ƙarfin gaske na samar da ɗan adam. An yi masa wannan ne don kar ya yi ƙiwa da son kai na yin wannan aikin. Shi ne abin da Dr. Malam Umar Sani Fage ya faɗa.